Al'ummar wannan yanki muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muke zagawa a ko'ina a faɗin Najeriya, yau ga mu a wannan wuri ɗauke da ingantaccen maganin gargajiya mai suna Godiya Islamic Medicine. Maganin da ya samu karbuwa musamman a wurin waɗanda tuni sun yi amfani da wannan magani sun samu waraka. Maganinmu mai suna Godiya Islamic Herbal Medicine magani ne wanda yake ragargaza sanyi ko da kwa ya daɗe a jikin mutum. Da zarar ka sha roba ɗaya na wannan magani zaka gode wa Allah, mu ma zaka gode mana domin samun lafiya. Maganinmu ba a iya nan ya tsaya ba, yana maganin basir. Babban mutum zai sha roba ɗaya, yara na shan rabin roba. Ku ƙara so mu baku wannan magani take za ku girgiza roban maganin ku sha. Maganinmu baya sa zawo amma yana matuƙar aiki a ɓangaren basir kowanne iri. Likey